Sadiya Ramo, a dawo lafiya. Wai na masa ina shi ne? Wallahi jaruman mu ba irin nasu bane. Allah kuwa, Jamilu. Ga wurin nan. To bari ka gani. Na ga maku yau ga maku final din nan. Za a yi fa tutu amma sai badin Allah ya ga. To wani idan wada lafiya. Yes. Wada lafiya. Ali ya harke ne. Ku ba mashi. Wai na masoyin ne. Na ga maku ne yau ne. Na ga maganin ne yanzu ne. A dawo lafiya. Wai mata ya burge ku? Ko ba ku ce komai ba? Ta ga da saurayi. Maza yaya? Wai ba ku ce komai ne? Na uban gidan na magani ana ana kai ce mana da fazo. Aha. Na zama tuce zaune, shanawa mai waka ne.